Beat Amted Records. Na yi gamo da diyar kwarai mai kyan tarbiya, mai haƙuri iya wuya gata da juriya. Ramatu rahama ta Allah mai kyan zuciya, mai kyau ga ado kwakirar basarakiya. Ramatu ta yi fice a mata wajen kwalliya, in ta fito ganin ta kace 'yar indiya. Ramatu dai daban a mata babu fariya, ita dai zan kira a mata kusa rauniya. Ramatu a cikin su mata ita ce daya, ta ka sanni sanni Ramata ka lafiya. Me ilimi na zamani 'yar islamiya, me haƙuri da juriya 'yar basarakiya. Wuya ba zai sani na barke ba, a sokin minni rana ban samu kamar ki ba. Zumar sogun ki tunda na shake zan yaba, tunda akwai zuma mai zai sani na ɗan guba. Ban ga abin da zai hana yau in yabe ki ba, ban iya rayuwa in ba ke cikin duniya. Ramatu na da kyau a mata ita ce gaba, Rama guda burin karatu ba ta fargaba, burin ta ko a maki ta zamo gaba. Yin ƙoƙarin ta shi ke sa kowa ke yaba, kaftakin su mata ban samu kamar ta ba. Dole ko yau a mata na taimaki zinariya. Ramatu na da ilimi kuma ga alkunya, Ramatu rahama ta Allah rahmaniya. Gata da kyan ado ko dawi su a kwalliya, me kwashiro shiro ba ta san kwa hayaniya. In ta fito ganin ta kace ko baturiya, a wajen yin ado ita ce ta zamo ta daya. Ramatu ni a mata san banga kamar ta ba, me haƙuri da juriya wata ba ta yi gaba. Mai kyau ga adan da ba a kwatanta shi ba, ga fara'a da dariya ko ba ta san ka ba. Samun me irin halinta da kyan zuciya, Ramatu ta yi fice a mata gurin kwalliya.